Da shekaru 19 kacal a duniya, darajar dukiyar wannan yaro ta haura sama da dala biliyan 3. Amma asalin tambayar ita ce, ta ne yaro mai irin waɗannan shekaru ya mallaki wannan dukiya a duniyar da take cike da tsofaffin attajirai? Wannan shine labarin Alexandra Wang, matashin da ya taimaka wajen gina ƙirƙirar basira, wato artificial intelligence a turanci, abinda ke ci gaba da sauya duniyar mu a yau. Kafin biliyon dalolin, Alexandra ya kasance yaro karami wanda yake mutuwar kaunan na'urar kwamfuta da coding. A yayin da yara kamar sa suka mai da hankali kan shafukan sada zumunta da buga gyama-gyamai, Alexandra ya kwashe tsawon rayuwarsa yana warware matsaloli na lissafi da programming. Baiwar tasa ita ce ta bashi dama halartar babbar jami'ar fasaha ta Massachusetts. A yayin da yake wannan makaranta, ya hango wani abu guda ɗaya tal da mutane da dama suke kawar da kawunansu akai. Fasahar AI na girma cikin sauri, sai dai fasahar na da wata matsala kwalli daya. Tana buƙatar tsaftatattun bayanai masu yawan gaske, wato data kenan a turanci, domin koyon abubuwa. Ba tare da waɗannan bayanai ba, hatta fasahar AI mafi basira a duniya ba ta da wani amfani. A yanda mutane suke kallon hakan a matsayin wata babbar gazawa, shi kuma Alexandra yana kallon ta a matsayin dama. A sakamakon hakan da shekaru 19 ya aje makaranta, inda ya ware ƙirƙirar kamfaninsa mai suna Scale AI. A wannan lokaci mutane sun rika watsi da shi, hatta abokansa sun rika masa dariya, wanda abu ne dama da yake ɗaya daga cikin labaran mutane da dama da suka ɗaukaka a yau. Amma cikin sauri manyan kamfanonin fasaha na duniya suka fara amfani da AI ɗin kamfaninsa wajen horar da nasu, musamman kamfanonin da ke kera motoci da ke iya tuka kansu, domin da AI ake amfani. Haka hukumar soja sun rika amfani da AI ɗinsu a fasahar su. Hatta kamfanonin da ke kirkirar chatbots suna amfani da nashi wajen horar da nasu. A wannan tagi ne kuma fasaha ta AI ta samu karbuwa fiye da tsammani a faɗin duniya gabaki ɗaya. Kamfanonuwa kamar su OpenAI suka sauya duniya da chatbot ɗinsu mai suna ChatGPT. Cikin sauri fasahar ta AI ta zama babban filin gasa ga manyan kamfanin fasaha na duniya. A yau AI na iya yin abubuwa da dama. Rubutu mai tsayi, editing ɗin bidiyo, kirkirar hoto, kwace ayyukan mutane, sauya kasuwanci gabaki ɗaya, duk cikin sauki. A ban wannan jinjiya haliko na fasahar AI, matasa kamar su Alexandra Wang suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zama billionaires a tarihin duniyar fasaha gabaki ɗaya. Ba don komai ba, sai dan a wannan zamani na fasahar AI, bayanai suna da daraja sama da zinari. Jama'a, kamfanin GT Mobile Data sun yi raba sun yi rahusa. Idan kuna buƙatar data mai sauƙin gaske wadda za ku daɗe kuna amfani da ita, kuma maza ku garza Play Store ko App Store ku sauke wannan manhaja ta GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu, kada ku bari a baku labari.